Alhaji Nura jama'a mutafawa Nura M Ilo zo ku ji ga kiɗan samari wa za ya bi tawagar tsirari ina gaji ko kuke ɗaga ni kallon ku nake ina tunani sarki iko raka ni inda zani sarki za mu dawo da ku ne gaba duniya matasa za a yi abin da kuka amsa kuke kawo alright let's go there ina samari kujiga kiɗan samari jirgi a yi dole sai da dare wa za ya fito da tsirari ina da duku kuke da gani kallon ku da ke ina tunani za ku raka ni inda zane ku ne gaba duniya matasa za a yi abin da kuka amsa na gasa a cikin gobe da yan madalla domin rayuwa tana da tsada mai kauyi za a ce wasu ya dauki da kara su da sarrafa fatar akuya yana da danda misali na kule da hanci in gora ya wuce wace shi kuma na gudun gudun